babbar kungiya ta yan fashi sun kashe wani yaro wanda ba su san waye babansa ba, babansa kuma mahaukaci ne, Jason Statham, wanda ake masa lakabi da transporter. Ya fito a wani film The Beekeeper, kun ga akan an kashe wata tsohuwa wani zuciya da ya ringa kashe mutane ko, to wannan ina ga an kashe ɗansa. Ku je ku kalli yadda mutumin ne yake zuciya ko dariya baya yi, kai duk inda ya je firgici ne. Yan daba idan suka zo sata, idan suka kalle sa da kansu suke guduwa kamar a fim ɗin India. Kwatumar uba, kai gayan nan masifa ne, kai ni na rasa wannan wani irin mutum ne. Na gaya muku a irin haka ne fa, na gaya muku aka zuwa ake kashe ɗansa, kawai ya je ya ɗan yi fakin ɗin motarsa a wani guri, kawai yan fashin nan sun zo fashi, kawai yaron kawai bai ma wani gansu sosai ba, amma sai kwantar da yaron sai kashe shi. Oh my god, shi ma ya tawo da gudu suka harbe shi a hannu, ya fada aka kai shi gadan asibiti ya taso. Ka zo ka kalli yanda ya wata iriyar zuciya, kawai shi kawai sai ya kashe wa'anda suka yi wannan abin. Dan haka ya har wa'anda ba ruwansu ma yan fashin su kansu sai da ya ga bayan su. Wannan fim din mai suna Red of Man, kun ji ma sunansa Red of Man, ku kanku kun sani fashin namiji ma kawai, sai kuma rura wuta, kai da fassarar Sultan Film Factory. Wannan fim din zai mugun kayatar da ku. Duk wanda bai kalli fim din nan ba, in kana so kalli fashin namiji to kawai ka je kalli wannan fim din. Oh my god.